mace ce fa 'yan ta'addan nan suka ɗauke ta a cikin ciyayi suka zagaye ta, ɗaya ya tuɓe mata kaya yake jima'i da ita, sauran suna dariya ana musu bidiyo. Kuna ji yana jima'i da ita yana dukanta, in ta motsa ya mare ta, ita abin da take roƙonsa ma ba wai ya daina ba. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka saurara, 'yan bindigan sun ƙara sakin sabon bidiyon yadda suke lalata tsirara da mata a dokar daji. Wallahi abin da aka faɗa abin ya yi matuƙar yi min ciwo, na yi matuƙar tausayi irin ta'addancin da 'yan bindiga suke yi, kuma gwamnati ta ƙi ta ɗauki mataki a kansu. Lokacin da wannan ɗan bindiga ke aikata lalata da wannan mata, cewa take dan Allah ka yi haƙuri, ka ko zo mu koma gefe, ba fa burin ta ya daina yi ba, kamar yadda kuka ji burinta kawai a daina mata wannan bidiyon saboda an gama zuban mata da mutunci. Wannan wace iriyar ƙasa ce? 'Yan bindiga suna cin karensu ba babbaka. Yau kaji an kama wannan malami, gobe kaji an kama wancan tsoho, jibi an kama soja, yau kuma ana lalata da matan wasu. Yau idan ba naka aka yi ba, gobe wataran abin zai iya faɗuwa kanka. Ku biyo ni domin ku ji wasu muhimman abubuwa da muke tafa da su. Sai dai kafin nan, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Lamarin 'yan bindiga a ƙasar Najeriya abin ƙara ta'azzala yake, musamman a 'yan kwanakin nan, ganin irin yadda wasu zafafan bidiyo suke ta yawo, yadda 'yan bindiga suke ci gaba da yi lalata da mata tsirara a dokar daji, kuma lamarin har ya kai da sun fara sakin bidiyo suna watsa shi a duniya irin abubuwan da suke aikatawa. Wannan wani irin tashin hankali ne? Wannan wani irin lokaci ne ya zo da 'yan bindiga ke aikata abin da suka ga dama, kuma gwamnati tana ji tana gani ta ƙi ta ɗauki mataki. Tabbas da akwai wata magana ɗan social media da naji, wanda wallahi mutane ana ƙoƙarin juya muku hankali ne, ana ƙoƙarin nuna muku cewa fa ku daina yadda da Allah. Shi ɗan social media ɗin mai suna Soja Boy ƙoƙari ma fa yake ce ku daina addu'a ga Allah, domin Allah ba zai kawo muku mafita ba ko sauƙi ko wani abu ba, domin yana nuni da cewa Allah ba shine ya kawo wannan masifa ba. To sai dai kuma muna ƙoƙari mu sanar da kai cewa kowace cuta tana da magani, maganinta kuma shine ka koma ga Allah subhanahu wataala. A duk sanda abu yayi zafi yayi wuya, idan ka rungumi addu'a ka koma ga Allah zai kawo maka mafita. To don haka kuwa kada mutane ku ce za ku yi la'akari da magana shi, domin yana ƙoƙarin goge muku wai sha'awar yin addu'a ne ga Ubangiji subhanahu wataala. Lamarin 'yan bindiga wallahi gwamnatin mu sai dai mu ce ita ce ba za ta iya gyara mana ba, sai dai mu mayar da hankalin mu ga Ubangiji subhanahu wataala. Wannan kenan. Sannan kuma a yanzu haka ga wani bidiyo da muke tafa da shi, kamar yadda abin ya faru a dokar dajin, yadda 'yan bindigar suke lalata da matan da suka yi garkuwa da su a dokar daji. Ga dai wani ƙarin bayani da kuma wani bidiyo da muka tattaro muku muke tafa da shi kamar haka. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Yan uwa, kun ga dai halin da muka samu kanmu a ciki, kun ga irin bala'i da masifar da ya zo icin mana a ƙasar nan. Muna ɗaukan abubuwa kamar wasa na shugabanci, wannan ya je kowane gauta, wannan ya je rigar yanci, wannan ya je siyasar kawaye. Muna ɗaukan siyasar nan kamar wani abin neman abinci, kamar wasa. Siyasa data game ne, ka soki wancan in soki wannan, kowa ina shi. Siyasa business ce, ladan siyasa a duniya ake biya. Duk mun ɗau siyasa a matsayin business, ba mu san za ta iya kawo mu cikin wannan halin ba. Ko a lahira in makomaka ta zama irin wannan, wace riba ka ci? Wannan fa mace ce 'yar uwarku, ƙanwarku, yayarku, ƙanwar wani. Mace ce fa 'yan ta'addan nan suka ɗauke ta a cikin ciyayi suka zagaye ta, ɗaya ya tuɓe mata kaya yake jima'i da ita, sauran suna dariya ana musu bidiyo. Kuna ji yana jima'i da ita yana dukanta, in ta motsa ya mare ta, ita abin da take roƙonsa ma ba wai ya daina ba. Ku ji ƙarshen bidiyon, abin da take roƙo ma shine dan Allah su koma gefe daga ita sai su biyu su yi. Ina yanzu shi wannan hukuncin fyaɗe ne? Wannan fa ba ma magana fyaɗe ake ba, ya wuce wannan. Muna nan sai ƙaryar hukumomi muke a cikin gari, sai ƙarya muke ta hukumomi. Muna da DSS, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da gwamnoni, muna da kowane irin hukumomi, muna da shugaban ƙasa, muna da ministoci na tsaro, amma kowa ɗan kasuwar bukata ne.
kun ga irin kaskanci da wulakancin da muka samu kai akai. Jiya da shekaran jiya kuna kallon bidiyon wasu dattijai maza guda biyu yanda ake yawo da su ana wulakanta su, tsofaffi ba su da lafiya, ana tozarta su, ana dukan su, ana wulakanta su, ana tuɓe musu kaya. Dattijai iyayenmu kuna kallo ana yawo da su, kuna kallo abin da 'yan ta'addan suka fito da shi, su ringa dukan, sun ga wannan sun ga kaman wannan ya daina taɓa mana zuciya, tunda mu ba mu da zuciya ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu kun ga abin da suka bullo da shi, in sun ɗebi matan su tube su yi jima'i da su, a yi musu bidiyo su tura mana magani kafin mu je mu karɓo su. Shugaban ƙasa yana kallo, duk ministocin yi suna gani. Amma hana shugaban ƙasa, ina rantse muku da Allah, ba ma a barin shugaban ƙasa ga irin wannan jaridun, ba ma zai san ana yi ba.